بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نا bakwai ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu yi majalisi na bakwai a cikin majalisinmu na tafsirin Al-Furqani wanda muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Al-Furqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yanzu dai muna cikin suratu Zumar, yau za mu tashi aya ta 52 insha Allah, amma 62 na'am, aya ta 62. Allahu khaliqu kulli shay. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلكم لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. نعم. Allah ta'ala ya ce Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahalicin dukkan komai, wato dukkan komai na alkhairi da sharri da imani da kafirci da dukkan halitta. Allah shine mahaliccinsa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine mai kula da dukkan komai, wakili wato mai yin tasarrufi a cikin dukkan komai. Lahu maqalidus samawati wal ard, mabudan taskokin sammai da ƙasa nasa ne shi kadai. Wallazina kafaru bi ayati llah, lahu maqalidus samawati wal ard wallazina kafaru bi ayati llah, waɗanda kuwa suka kafirta da ayoyin Allah, ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne masu asara, su ne ainihin masu asara ba waninsu ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin waɗannan ayoyin jumloli guda uku waɗanda suke nuni akan wato girmansa da girman mulkinsa da girman sha'aninsa, domin ya zamanto shimfiɗa ga kira kan abauta masa, wanda ya fuskanci wannan kira da cewar wani Allah shine ya cancanta, shine za a yi umarni abauta ma ba Allah ba, na inkari ga mushrikai da suke kira ga bautar wani Allah. Har a koyaushe malamai suna cewa shi tauhidin rububiyya, tauhidin da yake Allah a cikin ayyukansa, wannan dalili ne akan tauhidin uluhiyya, tauhidin kadaita Allah a cikin ayyukan bayi da suke yi masa na bauta. To abubuwa guda uku Allah madaukakin sarki ya faɗa. Jumla ta farko shine Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin dukkan komai, dukkan wani Allah halittar Allah ne. Babu wani abu wanda yake ya halicci kansa, domin dukkan wani abu da yake da farko
to samar da shi akai. Shi wannan ya fitar da Allah a ciki, domin ba zai yiwu a ce Allah shine ya halicci Allah ba, saboda wannan zai zamanto addau, dan abu ne wanda yake hankali ba zai taba suranta shi ba, zai zamanto wato da'ira rufaffa wadda ba ta taɓa budewa, abinda suke ce ma a cikin mantiki vicious cycle. Domin kenan inda Allah ne ya halicci kansa, to ba zai halicci kansa ba sai ya zamanto halittacce, ba zai zamanto an halicce shi ba sai ya halicci kansa, ba zai zamanto ya halicci kansa ba sai an halicce shi, to kaga ya zamanto addaur, hankali ba zai taɓa suranta wannan ba. Saboda haka dukkan wanda ba Allah ba halittar Allah ne ya halicce shi. Amma waɗanda suke kafa hujja da wannan ayar saboda su ce alkur'ani shi ma halitta ne na Allah, wato fararre ne, su ne 'yan mu'tazila, wanda sun kasance a farkon a tarihin al'ummar musulmi, wanda wannan har fitina da ta zamanto sananna a cikin tarihin musulunci, wanda dalilinta ne Imam Ahmad ibn Hanbal ake masa laƙani da Imam ahli sunnati wal jama'a, saboda tsayawa da ya dage, aka azabtar da shi, aka yi masa bulala, aka ɗauke shi a cikin mangala tafiya mai nisa, aka kulle shi a kurkuku, ya tsaya ya dage a kan wannan matsayi cewa alkur'ani zancen Allah ne, ba makhluki ba ne, ba halittar Allah ba ne. To su mu'tazila suna cewa ai Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah mahalicin dukkan komai ne, kuma suka ce alkur'ani wani abu ne daban ba Allah ba, saboda haka shi ma halitta ne. To shi ko alkur'ani sifa ne daga cikin sifofin Allah, domin Allah jalla wa'ala ba mujarradin zati bane. Allah yana da sifofi, yana da ji, yana da gani, yana da zance, yana da rai, yana da ilimi, yana da irada, yana da ayyuka waɗanda yake yi, wanda duk waɗannan sifofi ne na Allah da suke tsayuwa da zatinsa. Dukkan wata sifa ta Allah da take tsayuwa da zatinsa ba halitta ba ce, bal sifar Allah ce. To daga cikin sifar Allah akwai zancensa, wanda annabi Musa ya ji zancen Allah hakikatan, kuma wannan zancen da annabi Musa ya ji zance ne daga Allah, ba halitta ne Allah ya halicce shi ya jiyar da shi ba, a'a zance ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi da shi, zance ne da Allah maɗaukakin sarki ya faɗe shi. Kamar yadda mala'ika Jibril ya ji alƙur'ani daga wajen Allah, ya zo ya isar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda mala'ika Jibril ya ji sifa ne na Allah, zancensa ne, sifa ce ta Allah, zancen Allah ne ya ji hakikatan, ba wai fassarar zancen Allah mala'ika Jibril ya fahimta ba, a'a ya ji zancen Allah hakikatan. Kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah idan ya zance da wahayi sai ya zamanto wato kamar bugun karfe akan dutse na fa, sai mala'iku su suma daga jin zancen Allah, ya zamanto farkon wanda zai farfado shine Jibril. Sai in ya farfado sai su tambayi junansu, ma za qala rabbukum, sai su ce qalul haqq wa huwa al-aliyyul kabir, Allah ya faɗi gaskiya. To wannan tabbatar da wannan sifa ce ta Allah jalla wa ala, wanda muna imani da abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa, da abinda manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya isar zuwa gare mu. Kuma shi yasa ake rantsuwa da alkur'ani kamar yadda ake rantsuwa da Allah, domin in zaka rantsi, ana rantsuwa da Allah, ana rantsuwa da sifofin Allah, ana rantsuwa da sunayen Allah. Zaka ce na rantse da Allah, na rantse da ilimin Allah, na rantse da zancen Allah, na rantse da jin Allah, na rantse da ganin Allah, na rantse da ar-rahmanu, na rantse da zul jalali wal ikram. Duk wannan ana yi, amma ba za ka rantse da abin da yake ba Allah ba, ba sifarsa ba, ba sunansa ba. Kuma haka zalika ake neman tsari, kamar yadda ake neman tsari da Allah, ake neman tsari da kalmominsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'i da ya koya mana, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, da kuma a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Waɗanda duk addu'o'i ne na sunna wanda suka kunshi neman tsari da kalmomin Allah. To kalmomin Allah an nemi tsari da su saboda sifar Allah ne.
sifofin Allah ne, domin Allah ya faɗe su, kuma dukkan sifar zance sifa ce mai tsayuwa da zatin wanda yake zancen, domin ba ka suranta a zance daban ba tare da wanda ya zancen ba. Za ka iya samun zance ba tare da wanda ya zance ba? Ba zai yi ba, dole sai da wanda ya zancen, saboda shi zance sifa ce da take tsayuwa da zatin mai yi. To don haka wannan ba dalili bane ga mu'tazila da suke faɗa, bal Allahu khaliqu kulli shay, Allah mahalicin dukkan komai, wato dukkan abin da yake makhluki wanda yake da farko to halitta ne na Allah jalla wa ala. To a cikin wannan akwai tabbatar da wannan sifa ta Allah jalla wa ala cewa shine al-khaliq, shine mahalicci. Wannan ya hada da abubuwan da ake gani da abubuwan da ba a gani, ya hada da wato abubuwa wanda suke masu jiki da abubuwa da wanda suke ba masu jiki ba a ganin su, kamar abubuwa waɗanda suke na ba na zahirin halittu wanda ake da su ba, a'a abubuwa waɗanda suke a cikin halitta amma sai dai a ga tasirinsu ba a ganin su. Akwai abin da yake sai dai a ga tasirinsa amma ba za a gan shi ba, to shi ma Allah ne ya halicce shi. Kamar ƙarfin maganaɗisu, ka gani ai ka ƙarfin maganaɗisu ba ka taɓa ganinsa. In ka zo ka sanya ƙarfen maganaɗisu haka za ka ga ya kama ƙarfe, ko ba haka ba? To kana ganin wata igiya ne a cikin maganaɗisun da take janyo ƙarfen? Kaga ba ka gani. To wannan maganaɗisun ƙarfin shi ma duk halittar Allah ne. Ko lantarki sai dai ka ga tasirinsa ba za ka gan shi ba, to amma shi ma halittar Allah ne. Haka ƙarfin jazibiya, cewa idan dutse ya tafi sama in aka jefa shi zai dawo ƙasa, akwai abin da yake finciko shi ya dawo da shi ƙasa, wanda suke ce masa gravity a physics. To wannan shi ma ba za ka gan shi ba. Haka kuma akwai abubuwa wanda yake ma su ba za ka taɓa ma ganin ma, hatta tasirin nasu ba za ka gani ba, tasirin nasu ma ba za ka gani ba, amma ilimi ya tabbatar da su da lissafi, kamar abin da suke ce ma strong and weak nuclear forces, waɗanda suke a cikin dukkan halittar, dukkan atom akwai su. To duk wannan Allah ne ya halicce shi. Shi yasa shi ɗan adam ba fa abin da yake yi sai dai ya gano halittar Allah. Duk iliminsa da duk bincikensa ka gano halittar Allah ne, ka gano abubuwan da Allah ya halitta. Me yasa ilimin likita yake da wahala? Saboda jikin ɗan adam yana cike da abubuwa masu ɗumbin yawa, kuma ga baki ɗaya ilimin likita ka san kowane abu da sunansa, kowane abu sun bashi suna, kowane abu sun bashi suna. Kwakwalwa kawai in aka yi maganar sunayen abubuwan da ke cikin kwakwalwa ya ishe ka. To wannan kowane abu da dukkan wani abu wanda aka sanya masa suna ɗin nan duk halittar Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Wannan zai nuna mana girman Allah, domin dan adam ya san cewa ba shi yayi wannan ba, kuma ya san cewar ba hankalinsa ya nuna masa ba shi yayi kansa ba, domin inda shine yayi kansa to ya zamanto ana ganin irinsa su ma yana yin kansa, ko shi kansa dan adam din ya zamanto inda shine yayi kansa to ya zamanto ya sa wani dan adam din shi ma yayi kansa. Da za mu rinka ganin mutane suna yin kansu, amma mun san kan cewa dukkan wani abu da Allah madaukakin sarki shine ya halice shi. To sannan kuma abu na biyu yace wa huwa ala kulli shay'in wakil, shine mai kulawa da dukkan komai. Wato da Allah ya halitta bai kyale halitta sun tafi da harkokin su ba, bal Allah madaukakin sarki shine yake kulawa da su, yake kulawa da arzikin su, yake kulawa da ajalin su. Tun daga shi nan muna gani yanda dukkan wani abu da Allah ya halitta ajalinsa na nan tafe, idan ajalinsa ya zo sai ya ƙare. To wanda yake nuna kan cewa akwai wanda yake da iko da shi, to shine Allah, shine yake da ikon tasarrufi a kansa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Araf, ya ce ala lahul khalqu wal amr, halitta da lamarin halitta gudanar da ita nasa ne shi kadai, shi yake gudanar da sha'anin halitta. Babu wani abu da yake faruwa face yana ƙarƙashin kulawar Allah jalla wa'ala. Kuma ɗan adam a tsakanin rayuwa shi kansa yana gani duk zatonsa na kan cewa ya samu mallakar
abubuwan da ke cikin ƙasa lokaci yana zuwa abubuwa suna faruwa a cikin rayuwarsa da za ka ji ya ce da za ka ji ya kira sunan Allah ya ce oh God, ya san cewa abin ya fi ƙarfinsa, tsarin Allah ne, shirin Allah ne. To Allah shi ne mai shiri akan dukkan komai, mai kulawa da shi. To sannan na uku shine lahu maqalidus samawati wal ard. Al maqalid jam'i ne na miqlid ko na iqlid. Wannan kalma tana nufin wato mabudai na taskoki, wato mabudan abin da yake an ɓoye shi, to mabudansa su ne ake ce musu al maqalid ay al mafatih, mabudan taskokin sammai da ƙasa nasa ne shi kadai, babu wani da ya tarayya da shi a ciki. Kuma waɗannan mabuɗan suna nan, Allah yana saukar da su yanda ya so. Allah maɗaukakin sarki yace wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah maɗaukakin sarki yace dangane da khaza'inul ard, cewa taskokin ƙasa nasa ne. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, ba ma saukar da abin da ke cikin taskokin nan na ƙasa sai da gwargwado sananne. Gwargwado sananne, za ka ga Allah yana saukar da abubuwa ɗaya bayan ɗaya, gwargwadon saninsa da ikonsa. Ya aka yi Allah maɗaukakin sarki ya sanar da abubuwan da hanyar sadarwa, da ana ƙoƙarin sadarwa, waya ce ta telegram da telefon wadda ake juya ta dinnan haka kamar garmaho, ko ba haka ba, har aka zo aka yi salula ko a bayan mewani an yi mewani sannan aka zo aka yi ta salula. To yanzu kuma har aka zo baka buƙatar wata waya, sai ka samu hanyar sadarwa. In wayar ma da waya tana kusa, maimakon da a kwamfuta sai ka haɗa wannan wayar da wata wayar sannan za ka ɗauki abubuwa daga wannan wayar zuwa ga kwamfutarka. Yanzu kawai idan ka zo ka sa an ga bluetooth, ga menene zenda, ga sunan kullum. Allah ya nuna mana amfani da abin da Allah ya sa a sararin samaniya na ionosphere, wanda za a harba sigilan idan ta je sama a turo ta ƙasa. Allah ya saukan mana ilimin yin satellite, wanda in ma ba a je ionosphere din ba, satellite yana nan, sai a harba sai ya turo maka signal din ƙasa. Yanzu ma har suka zo ta hanyar wannan satellite din ma baka buƙatar kamfanonukan ƙasarku na telefon, wannan satellite din zai iya baka data duk da kake buƙata ta sadarwa. Duk wannan yana daga cikin taskokin Allah wanda mabuɗan suna hannunsa, kuma yana saukar da shi yanda ya so. Kuma in ya tashi saukar da shi, yana saukar da shi ga wanda ya so. Bai ce kawai yana saukar da shi ga bayin Allah waɗanda suke salihai ba, zai saukar da shi ga wanda ya so, saboda jarabawa ce yake. Haka zalika na ƙasa, abubuwan da ƙasa ta ƙunsa, yanzu kamar irin sinadarai da aka samu da ake ce masu rare earth metals, wanda yanzu shine ake ta zubar da jini akan samun mallakar waɗansu irin ma'adanai na musamman, wanda su ne za su zamanto mabuɗan wato ƙarfin ƙasashe nan gaba. Duk dafa ana da su fa, amma Allah maɗaukakin sarki da yake mabuɗan a hannunsa suke, ya buɗe su, yana buɗe shi ga bayinsa iyayen da ya so. Saboda haka wannan abu ne wanda yake muna ganinsa hakikatan, cewa al'amuran wato Allah yana da taskoki a sama da ƙasa, kuma yana saukar da su gwargwado yanda ya so. Tunda ba wani abu ne ya sa mutanen yanzu suka gano su ba, na baya ba su gano su ba, illa taqsimin Allah, rabon Allah, haka Allah ya raba ya so. To a bisa wannan ya nuna, ya wajabta mana musan cewa babu kamar Allah, musan girman Allah, wanda yake wannan shine ya cancanci mu kaɗaita shi da bauta. To sai Allah ya ce, to waɗanda ku suka kafirta da ayoyin Allah, hakika su ne suka yi asara, su ne asararru. Wato waɗanda suka kafirta da ayoyin wannan Allah ɗin da Allah ya bayyana kansa shine mahalicin komai, kuma shine mai taskokin sama da ƙasa,
to wanda ku suka kafirce ma ayoyinsa hakika sun yi asara. Dan taskokin Allah bai tsaya kawai akan wato mabudan taskokin sama da ƙasa da suke wajen Allah ba tsaya a na duniya ba, hadda na lahira. Saboda haka mabudan taskokin rahamar Allah da falalarsa da yake yi na kyauta a lahira a wajensa suke. To kamar yadda Allah yake da taskoki masu yawa ba su da iyaka a nan duniya, to na lahira sun fi nan. Na lahira sun fi nan. To kaga wanda suka kafirta da ayoyin Allah sun yi asara, don sun rasa waɗannan taskoki waɗanda mabuɗansu suke wajen Allah. Na duniya ɗin ma sun rasa, tunda daga cikin taskokin Allah su ne abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a cikin zukatan ɗan adam yayin da ya yi imani da Allah, na samun nutsuwar zuci da jin daɗin ikhlasi da jin daɗin da zuciya take samu yayin da mutum ya zamanto mai girmama Allah ne. Wannan ɗanɗanon jin cewa kai bawa ne, kana kirarin ban girma ga mahaliccinka wato mai girman girma wanda babu abin da ya kai shi girma. Wannan daɗin da zuciya take samu waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah an haramta musu wannan. Haka zalika abin da Allah ya sanya ma harussa na jin daɗin ambaton Allah da samun nutsuwar zuci yayin da harshen su yake furuci da ambaton Allah, domin duk abin da ke cikin duniya Allah ya tsine masa ba shi da amfani in ba ambaton Allah da ilimi ba. To ambaton Allah din nan waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah sun rasa wannan. Haka zalika gaɓoɓinsu sun rasa wannan tsarkin da gaɓoɓi suke samu yayin da suka sifantu da ɗa'ar Allah, domin gaɓoɓin ɗan adam suna sifatin yayin da ya zamanto kan cewa mai ɗa'ar Allah ne, Allah yana tsare shi gare su kamar yadda suka tsare iyakokin Allah, sannan suna albarka irin albarkar da ke cikin ɗa'ar Allah. To waɗanda duk suka kafirta da ayoyin Allah sun rasa wannan. To banda kuma abinda suke da shi na asarar lahira da abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake buɗewa na rahamarsa a ranar lahira, domin duk rahamar da Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ta ga bayan Allah a nan duniya rahama ce wadda take 1 cikin 100, 99 cikin 100 a lahira zai yi ta. To waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah sun rasa wannan, ɗayar ma ba su same ta ba cikakkiya, to ballantana kuma 99 wadda Allah ya keɓance ma kansa da kyautarsu a ranar lahira. Saboda haka tabbas idan mutum ya tsaya ya zurfin tunani a cikin wannan ayar zai tabbatar da cewa waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah su ne asararru, su ne taɓaɓɓu. To kuma su ba waɗansu ayyanannun mutane ba ne, a'a mutane ne masu sifa da kowa zai iya zamantowa cikinsu, wanda kuma yake cikinsu zai iya fita daga cikinsu in ya bar wannan sifar. Mecece wannan sifar? Ita ce kafirci, sifar kafirci. wallazina kafaru bi ayatillah waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah. To kaga kowa zai iya shiga ciki inda ya kafirta da ayoyin Allah, kamar yanda wanda yake ya kafirta da ayoyin Allah zai iya fita daga cikin waɗannan yayin da ya bar kafirci da ayoyin Allah. Kafirci da ayoyin Allah shine ƙaryata ayoyin Allah da kin yadda da su da kin sallama ma ayoyin Allah. To dama addinin musulunci haka yake, baya bayyana halaka da tsira ga ɗaiɗaikun mutane. Tsira da halaka ba ga wane da wane da wane bane, ko mai sifa ko mai jinsi kaza da mai jinsi kaza. Allah bai ce waɗanda suke taɓaɓɓu su ne baƙaƙen fata ba ko fararen fata, a'a bai ce kuma taɓaɓɓu su ne ƙabila kaza ba ko ƙabila kaza. Saboda haka rataya tsira da halaka da irin waɗannan abubuwa waɗanda suke mutum bai isa ya canza ma kansa ba, wannan baya cikin tsarin Allah, baya cikin adalcin Allah. Domin wanda duk aka halakar da shi akan abin da ba shi da iko a kansa, hakika wannan bai zamanto kan cewar an yi masa adalci ba. To shi ko Allah baya zaluntar kowa. A ce Allah shine yayi ka baki, sannan kuma saboda kasancewar ka baki ka zamanto halakakke, ko kuma yayi ka balarabe saboda kasancewar ka balarabe ka zamanto wanda ka shine kadai zai samu tsira.
idan Allah maɗaukakin sarki ya yi haka sai ya zamanto ya zalunci bayi, domin ba su da zaɓi akan zamantowa larabawa ko baƙaƙe ko makamancin wannan. Amma sai Allah ya rataya abin da yake komawa ya zuwa ga abin da yake cikin makadurinka, cikin ikonka, kai tsururinsa ko karkai, shine imani da kafirci. Kana da ikon ka zama mumini, ko kai baki ne ko kai balarabe ne ko kai fari ne ko kai bahaushe ne ko kai bafulatani ne, kana da ikon ka zamanto mai imani, kuma kana da zaɓin ka zamanto kafiri. To don haka sai Allah ya faɗi sakamakon imani da sakamakon kafirci, ya rataye sifar asarar da sifar kafirci da ayoyinsa. To sannan Allah ta'ala ya ce qul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, ce ne umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shin wani Allah kuke umarta ta na bauta ma ba Allah? Shin kuna wato wani Allah kuke umarta ta da bauta ma, ya ku jahilai, ya ku taron wawaye? Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma mushrikai wannan magana, domin su ne suke cewa ka zo ka rinka shafar neman albarka ga gumakanmu, mu ma za mu bauta ma ubangijin naka, kamar yadda suka ce ka zo mu bauta ma Allah shekara ɗaya, mu bauta ma ubangijinka shekara ɗaya, sannan mu bauta ma namu iyayen gijin shekara ɗaya. To bayan wannan bayani da Allah ya yi cewa Allahu khaliqu kulli shay'in da waɗannan jumloli guda uku masu girman gaske, to wani Allah ne za ku umarce ni in bauta ma, ya ku jahilai? Wani Allah wane ne wanda yake da waɗannan sifofi wanda Allah ya faɗa a nan cewa shine khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, shine lahu maqalidus samawati wal ard. Gumakan da ake bauta ma suna da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, domin su sun san cewa gumaka ba su halitta ba, su kansu ba sa cewa gumakansu sun halicce su. To in ku ba su halitta ba, ta yaya za a haɗa su da Allah? Shi yasa jumlolin da suka gabata suka zama to shimfiɗa ne akan wannan ayar ta amuruni, haka jumhur suka karanta ta. Asali ta amuruna ni, domin akwai nunun raf'i, ita ce nun ɗin ta amuruna. Kira'ar Ibn Amir ita ta bayyana ta, don ita haka ta zo a kira'ar afa ghayrallahi ta amuruna ni, wani Allah ne kuke umarta ta in bauta ma. Shi kwa nafi sai ce ta amuruniya, ko ya shafe ɗaya daga cikin nun ɗin domin takfifi, domin sauƙaƙawa. Su jumhur su sai suka yi idgami, suka shigar da nun cikin nun, ta amuruni da nunul raf'i da nunul wiqaya suka shigar da su, duk dai takfifi ne. Wannan duk yana daga cikin yalwar larabci, duk ana yi, duk ƙira'o'in dukkaninsu dai ma'anar ɗaya ne, ma'anar bata canza ba, amma wajen yadda ake faɗa ne da takfifi da kuma wanda yake faɗansa da asali. Wanda ya faɗi kalmar a inda take a asalinta yadda take a larabci shine afa ghayrallahi ta'murunani, kamar ƙira'ar Ibn Amir ash-Shami, ta'murunani, amma ma'anar duk ɗaya ne. To sannan Allah ta'ala ya ce walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, wa ilal ladina min qablik, da kuma ya zuwa ga waɗanda suka gabace ka. Wato an yi wahayi, wane ne ya wannan wahayin? Allah. Ba a faɗi wanda ya wahayin ba, saboda sananne ne da kan cewa mai yin wahayin shine Allah, mai aiken manzanni shine Allah. La in ashrakta, ga abinda aka yi wahayin ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanni gabaninsa, aka gaya mu kowanne daga cikinsu, la in ashrakta, in kai shirka, la yahbatanna amaluk, aikinka lallai zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma tabbas zaka kasance, wallahi zaka kasance cikin masu asara. Wato kowanne daga cikin annabawa an sanar da shi wannan, an sanar da shi halakar da ke cikin shirka, da cewa shirka asara ce. Wannan ba wai yana nufin ana suranta yiwuwar shirka daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko ma wani daga cikin annabawa ba, domin shi sharaɗi baya lizimta abin da aka sharɗinta, bal ba ma ya nuna yiwuwarsa, domin in aka sanya sharaɗin abu ba wai ya nuna kan cewar za ka iya wannan abin yiwuwa ne ma kanka kai shi,
kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i, in zaka iya samun rami da zai kai ka cikin ƙasa ko ka samu tsani da zaka hau sama. Akwai tsani da zai hau da kai sama, amma ana cewa a bisa ka kaddara ma a cikin tunaninka. To kamar wannan ne, wato a bisa kaddarawa, da za a kaddara cewa tare da girman matsayin annabci da girman matsayin manzanci, da a ce annabi abin a kaddara ba wai mai yiwuwa ba ne, a kaddara cewa a cikin tunani shine wato abin da ake ce ma wato at-tasawwur zihni, ba at-tasawwur fil kharij ba, a cikin tunani kawai za a iya kawo shi. Da a kaddara a cikin tunani cewa annabi zai yi shirka, to aikinsa Allah zai bata shi. To ina kuma ga wani annabi? Wato abu ne wanda yake sai dai ka suranta shi a cikin tunani, amma ba mai yiwuwa bane. Kamar a ce tekun Zaiba, an san Zaiba Mercury ko, a ce tekunta zai iya yiwuwa a yi tekun Zaiba. A hankali watakila zai iya yiwuwa ko, amma a al'ada ai ba za ka taba ganin tekun Zaiba ba, amma a hankali wannan mumkin ne. To amma dangane da annabawa wannan tasawurin ma mumtani ne, ba mai yiwuwa bane, saboda yanda Allah madaukakin sarki ya ba su sani na Allah da tsarki, ba zai yiwu a ce sun yi shirka ba. To amma an faɗe shi a bigiran tsoratar da al'umma cewa ku al'umma, da ma fa annabi da matsayinsa zai yi shirka, to da aikinsa fa Allah ya ɓata shi, da kuma ya zamanto cikin masu asara. Saboda haka ku guji shirka, domin duk irin abin da ka yi, duk irin matsayinka, idan ka yi shirka da Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai ɓata aikinka, kuma za ka zamanto mai asara. Wannan sai dai wannan muƙayyadi ne da cewa wanda ya yi shirkar ya mutu akan shirka, domin ayar suratul baqara ita ta ƙara wannan kaidi. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wanda duk yayi ridda daga cikin ku gabarin addinin sa, wanda shirka ita ce ridda, shirka tana daga cikin ridda, to fayamut, ya mutu wa huwa kafirun, alhali yana kafiri, wato bai dawo ba, ya jaddada imani, ya dawo ya imani, ya tafi akan kafirci har ya mutu, to waɗannan su ne wanda aikinsu ya ɓaci. Waɗannan aikinsu ya ɓaci a duniya da lahira, kuma waɗannan su ne ashabun nari hum fiha khalidun. Saboda haka la in ashrakta ana ƙayyade shi da abin da ke cikin suratul baqara na kan cewa wanda ya yi shirka kuma ya mutu akan shirka. Amma wanda ya yi shirka ya tuba, to Allah maɗaukakin sarki yana karɓan tubansa, kamar yadda muka karanta jiya a hadisin Anas ibn Malik na cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ayar ta fi masa duniya, da za a bashi duniya da abin da ke cikinta, baya fata a yi masa haka maimakon wannan aya. Shine sai wanda daga cikin sahabbai ya ce ko da mutum ya yi shirka ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, sannan daga baya ya ce ala wa in ashrak, ala wa in ashrak, ala wa in ashrak, kwarai ko da ya yi shirka, kwarai ko da ya yi shirka, domin Allah yana gafartawa idan mutum ya bari. To kuma wannan idan mutum ya yi shirka, Allah zai ɓata aikinsa, sallolin da ya yi, da hajji da ya yi, da azumi da ya yi. To idan ya dawo ya musulunta, ya dawo ga tauhidi, ya bar shirka, can an ɓata ayyuka. To yanzu in ya dawo ya musulunta sai ya sake wa'annan sallolin da ya yi su, aka ɓata su, azumi wanda ya yi aka ɓata shi, duk sai ya sake su? Ba zai sake su ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana musulunta ne akan abin da ya gabata na aikinsa. Saboda haka abin da ya yi na da Allah zai ɓata shi in ya musulunta, sai duk abubuwan da Allah ya ɓata su sai Allah ya dawo masa da ayyukansa. Shi yasa bil ijma wanda
ya yi ridda ya dawo ga addini ba za a ce masa hajjin da ya yi sai ya je ya sake yin hajji ba, azumin da ya yi sai ya sake azumin watan Ramadan. shi yasa yanzu kun ga kamar hadisin Buraida wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin salloli akwai sallar da idan mutum ya barta aikinsa ya ɓaci, ita ce sallar la'asar. Wanda ya batta da gangan sallarsa ta ɓaci, aikinsa ya ɓaci. To wannan na farko dai wa'idi ne, narko ne, ba wai yana nufin kan cewa Allah zai zartar da narkonsa ba, ya cancanta a ɓata aikinsa, amma Allah zai iya yafe masa. Ba wai daga zarar mutum ya rasa sallar la'asar sai ya koma gida ya ta kuka shikenan yanzu gabaki ɗaya kenan duk sallolinsa sun zama zero, hajjinsa ya zama zero, azuminsa ya zama zero. Ba haka yake nufi ba. Wa'id ne shi, alwa'id narko ba yana nufin tabbacin abin da aka yi narko a kansa ba, abin da mutum ya cancance shi ne, abin da mutum ya cancance shi ne. Amma Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi ya tuba, to wannan narkon ma da aka yi masa ɗin sai abubuwan da duk suka kubce sai Allah ya dawo masa da su, sai Allah ya dawo masa da su. To wannan yana daga cikin falalar Allah, yana daga cikin rahamar Allah jalla wa'ala. To sannan Allah ta'ala ya ce balillaha fa'bud, bari Allah kaɗai za ka bauta ma, wa kun minash shakirin, ka kasance cikin masu godiya ga ni'imomin Allah. Wato wannan umarni aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗa cewar an yi wahayi ya zuwa gare shi da waɗanda suka gabace shi akan wannan mummunan aƙibar ta shirka, to sai kuma Allah ya ce masa, ya ce to wato Allah kaɗai za ka bauta ma, wato saɓanin abin da su mushrikai suke cewa, wato suke umartarka an a'budu ayyuhal jahilu. Wannan raddi ne ga wannan da Allah ya ce qul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, wannan Allah kuke umarta ta na bauta ma ya ku jahilai. Sai Allah an sifantar da su da cewa jahilai saboda rashin sanin Allah da suka yi, tunda ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba. To sai Allah ta'ala nan kuma sai ya ce bari wannan magana tasu da suke faɗa, kai dai ka bauta ma Allah shi kadai. Saboda haka raddi ne ga wannan umarnin nasa da suka yi. Wa kun minash shakirin, ka zamanto cikin masu godiya ga ni'imomin Allah a gare ka, domin babu ni'ima irin ni'imar annabci da manzanci wanda Allah madaukakin sarki ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ya gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. Shi yasa yakan ce afala uhibbu an akuna abdan shakura, bana so na zamanto bawa mai yawan godiya ga Allah ba. To haka ya kasance sallallahu alaihi wasallam, shine mai isa matuƙa wajen godiya ga Allah maɗaukakin sarki, domin a cikin bayin Allah masu gode ma ni'imar Allah kaɗan ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu isa matuƙa wajen godiya. To Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da godiya gare shi. To a cikin wannan akwai ishara ga cewa bautar Allah ita ce godiya ga Allah, bautarka ga Allah ita ce alamar godiyarka ga Allah. Shi yasa aka ruwaito daga magabata suka ce idan Allah ya yi maka ni'ima to ka yi wata wato ka tsiri, ba ka kirkira ba ka tsira ba, yadda zan faɗi kalmar ne, kar a ɗauke ta a matsayar wato ka je ka kirkiro wata ibada. A'a, wato wata ibada da ba ka yi to ka fare ta in Allah ya maka ni'ima. An fahimta? Ba wai ka kirkiri wata sabuwar sallah wadda da ba a yi ba, a ce wannan sallar godiya ga Allah ce, ba haka ake nufi ba maganar Imam Ahmad ba haka yake nufi ba. A'a, ma'ana wata ibada wadda da ba ka yi, kamar alal misali idan Allah ya yi maka ni'ima, wata gagariman ni'ima wadda yake ba ka tsammaninta, to ka ce kai ku daga godiyarka ga Allah, za ka yi abu kaza. Kama alal misali ka ce daga godiyarka ga Allah, albashinka idan ya zo na wannan watan 50% rabi ga baki ɗaya za ka je ka bayar da shi sadaka.
za ka je ka raba wa mabukata. Ko kuma ka ce yau duk cinikin da aka yi a kasuwa za ka raba shi fi sabilillah. Ko kuma ka ce kai kwa ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi maka, kai kwa za ka yi ƙoƙari lokacin wato sallar walaha ba za ka bar sallar walaha ba. Wannan daban yake da bakance ba a so a yi shi, amma irin wannan ana so, saboda wato aiki da wannan ayar ne zamantowa cikin masu godiya ga Allah. Bakance shine ka ce Allah in kai min kaza ni kuma zan maka kaza, domin ka kafa ma Allah sharadi, wato ba za ka yi ma Allah ba sai ya yi maka. Shi yasa aka ce wannan ai marowaci ta hanyar nan ake samu ya fito da wani abu, domin ya ce ba zai yi sadakar ba ko ba zai yi kyautar ba sai Allah ya yi masa. Wannan ba marowaci ba ne, rowa nau'i ne na rowa. To shi yasa ba a son yin wannan, ba a son yin bakance. Don haka in ma mutum ya yi bakance ya warware shi, ya yi masa kafara da kafarar rantsuwa don ya dena. Amma kuma duk da ba a so a yi, idan mutum ya yi to wajibi ne ya cika shi. yufuna bin nadri, kamar yadda Allah ya sifanta su, suna cika bakance da suka yi. Amma wannan ba bakance ba ne, wannan ihdathul shukur ne, samar da godiya ala tajaddidin ni'ima, akan sabuwar ni'ima da ta zo ma mutum. To wannan ana so, kuma yana daga cikin kyautata mu'amala da Allah. Kuma wannan ya nuna mana, kamar yadda na ambata, zahirin ayar ya nuna godiyar ni'imar Allah shine bautarsa. Ka bauta masa shine gode ma Allah. Shi Allah ba zuwa ka ce zaka yi masa waƙe ba, don ba za ka yi ba Allah fiye da abin da ya yabi kansa ba. Ba za ka yi ba Allah fiye da yadda za ka karanta ayoyinsa na Alkur'ani ba. Ba za ka taɓa yaban Allah da tasbihi fiye da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tasbihi ba. Saboda haka godiya ga Allah shine ka kyautata bauta a gare shi, kuma ka yi amfani da wannan ni'imar da ya maka wajen abin da zai kai ya zuwa ga yardarsa, ba ka yi amfani da ita wajen sabo ba. Kun san abin takeici, waɗansu yayin da suka samu sabuwar ni'ima lokacin nan suke wani sabon sabo, saban da ba sa yi, to in ni'ima ta zo haka za ga sun fare shi. Mutum bai taɓa tsammanin zai mallaki biliyan ba, yayin da ya ga akawun ɗinsa sun kai zero ɗin nan har 9, ya samu biliyan, to sai ya zamanto abokansa sun canza. Da idan ana ganinsa da mutane ne wanda suke haduwa a masallaci, yanzu a'a, waɗansu daban yake haduwa da su, wata rayuwa daban za ga ya fara, in ba wanda Allah maɗaukakin sarki ya basa gamon katar ba, ya zamanto mai godiya ne ga ni'imar Allah. To hakika wanda duk Allah maɗaukakin sarki ya masa ni'ima ya cancanta ya zamanto mai kyautata bauta ga Allah, saboda babu mai ikon yi maka wannan ni'ima in ba Allah ba. To mun karanta wa ma qadarullah, an karanta. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri, ba su girmama Allah ba yanda ya cancanta su girmama shi. Wato ba su, yayin da suka yi shirka da suka hada Allah da waninsa, to hakika ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba. Tun daga shi Allah ya faɗa mana, ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil lahu maqalidus samawati wal ard. To sannan kuma suka mayar da Allah daidai da wato iyayen giji, wanda ba su halicci komai ba, kuma ba su da mallakar komai a cikin sama. Ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar koda wannan ganyen ne da yake lullube bawon dabino, ba su da shi. Amma duk da haka wato suke mayar da su daidai da Allah. To ba su ga girman Allah yanda ya cancanta a ga girmansa ba. Wato Allah girma gare shi, kuma waɗanda suka yi shirka da Allah hakika ba su san girman Allah ba. To sannan Allah ya ce wal ardu jami'a, ita fa ƙasa dukkaninta, qabdatuhu yawmal qiyamah, damƙa ta sace ranar alkiyama.
damƙarsa ce ranar alƙasa da abin da ke cikinta, bi ma'ana za ta zamanto ta narke a cikin damƙar Allah. Dukkan tasarrufi da take cikin ƙasa ya tsaya cak, Allah ya rike ta da ƙarfinsa da damƙarsa, kamar yadda in ka damƙi abu babu wani motsi da zai, ya tsaya ya yi sukuni, ya yi kawai. To haka ƙasa za ta zamanto dangane da girman Ali, dangane da abin da zai kasance na ikon Allah ranar tashin alkiyama. Allah wannan danka sifa ce ta haƙiƙa da Allah maɗaukakin sarki shi ya san sifantuwarsa da yaya zai damƙi ƙasa. Duniya da kake ganinta yaya Allah zai damƙe ta hakikatan, amma Allah ya faɗa kuma mun gaskata. Was-samawati matwiyatun bi yamini, sammai kuma abin naɗe su ne da damansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kilta yadayhi yamin, dukkan hannuwan Allah biyu dama ne. Allah ba shi da hagu, amma Allah yana da dama. To damansa za ta naɗe sammai ɗin nan za a naɗe su, wato gabaki ɗaya ranar tashin alkiyama yanda muke ganin tsarin universe ɗin nan zai tawarwatse ya zamanto baka ganin sa yanda yake. Sama za a naɗe ta, ƙasa Allah zai danƙe ta. Kuma ba wai mala'iku ne za su yi wannan ba, Allah jalla wa'ala da ƙarfin ƙudurarsa haka zai naɗe ƙasa kamar yadda ake naɗe takarda. Yawma natwi as-samaa'a ka tayyi sijil lil kutub, ranar da muke naɗe sama kamar yadda ake naɗe takarda. Kun san yadda takarda take, yadda za a naɗe ta yayin da ake rubuta wasiƙa ko a nan naɗe ta. To haka Allah ya ce ranar da muke naɗe sama kamar yadda wato mai rubutu yake naɗewar littafi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka faru farkon halitta haka zamu dawo da halitta. Subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka, amma yushrikun gabarin abin da suke yin tarayya da shi. Wato wannan sifar tana daga cikin abin da yake zai faru ranar alkiyama da Allah ya gaya mana. Ya zo a hadisin Abi Huraira cewa Allah maɗaukakin sarki Allah maɗaukakin sarki zai yaqbidullahu al-ard, Allah zai danki ƙasa, wa yaqwi as-samawati bi yamini, kuma ya nade sammai da damansa. Summa yaqul, sannan ya ce ana al-malik, ni ne sarki. Aina mulukul ard, ina sarakunan ƙasa. To wannan hadisin yana cikin Bukhari, kuma yana daga cikin mazahir abubuwa da za su bayyana ranar tashin alkiyama. To in ka tsaya ka duba ka ga mu a cikin halittar Allah ba koman komai bane, mu ba koman komai bane. To wannan ba zai tabbata a gare mu ba sai ranar tashin alkiyama. Gabaki daya sammai din da abin da ke cikin su Allah zai nade su. Wato wannan jazibiyar da ake da ta gravity rannan babu ita. Kuma waɗannan abubuwa duk ba fararru ba ne, ba Allah ne ya fare su ba. To kamar ba su suka yi kansu ba, shi yasa hatta lissafin physics ya nuna kan cewa duk tafiyar, duk faɗin da wannan halittar ta Allah, sararin samaniya, universe ɗin nan take tafiya, take faruwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce was-samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un, sama mun gina ta da ƙarfi kuma mu masu yalwatawa ne, masu budawa ne. An ce sama tafiya take ta yi, to an ce wannan tafiyar ba ila ma la nihaya bane. A lissafi sun yi lissafi, akwai lokacin da zai zo kuma sai ta collapse, sai ta dawo ta haɗe, kuma ta dawo ta haɗe kamar yadda Allah daga farko da a haɗe take. kanat annas samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma, Allah ya ce muka fasa su, to haka kuma za ta dawo ta haɗe, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara farkon halitta haka za mu dawo da shi. To mu
waɗannan sai dai ishara daga faɗin Allah jalla wa'ala, amma sanin yadda haƙiƙanin abin zai yi to wannan al'amari sai ya zo. To shi yasa Allah ya sifanta abubuwan da za su faru na wannan lokaci da kan cewa alfaza'ul akbar, la yahzunuhumul faza'ul akbar, razani mafi girma ba zai sa su bakin ciki ba, domin babu razani irin wannan. Kaga mutane wataran nasa sukara, kaga mutane suna cikin maye, wa ma hum bi sukara, ba a cikin maye suke ba, walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani. Shi yasa muke roƙon Allah, muke cewa Allah ka amintar da mu daga wannan tashin hankali da albarkar alkur'ani, domin shi alkur'ani yana sanya wato tsira a wuraren tashin hankali. A kabari alkur'ani yana zamantowa tsira. Yayin da mala'ikun azaba suka zo, suratu tabaraka, suratul mulk, ita ce Allah zai sa ta zamanto 'yar gadi ga mamaci. In mala'ikun azaba suka zo za su damke shi, sai su ce ba ku da tafarki zuwa gare shi. Suka zo ta kansa, ta kafarsa, ta tsakiyarsa, suratul mulk take hanawa. Saboda haka alkur'ani yana ba da aminci a kabari, haka yana ba da aminci a tashin alkiyama, a lokacin tsanani da tashin hankali. Saboda haka kada mu rabu da alkur'ani. Waɗanda daga cikinmu har yanzu suke ta ƙoƙari wajen karatun alkur'ani, ladansu double ne, ladansu double ne, da ladan wahalar da kuma ladan karatun alkur'ani. Kar su gajiya, su ci gaba. Ya fi musu je su ta karatun whatsapp ko su ta duba pejinan tiktok. Ka karanta kana shan wahalar, karanta kana shan wahalar ya fi lokaci. Da wannan wahalar sai ka ga Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka kuma kana karatun tiryan sai ka zamanto kana cikin sahun mala'iku as-safara al-kiramil barara. Allah ya haɗa mu tare da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Aljanna makomata. Allah, abinda kake ba ma bayinka da suka mutu suna cikin azumi a cikin watan Ramadan, Allah ka bata. Akwai sirikin Alhaji Sadi Godiya, shi ma ya rasu jiya da daddare, an yi jana'izar sa ɗazu. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka tayar da shi a cikin masu azumi. Allah, abinda kake ba ma wanda suka mutu a cikin wannan wata suna azumi, Allah ka bashi. Akwai wanda mahaifiyarsa ta karye kuma za a yi ma yarsa a tiyatar CS, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya. Akwai dan uwanmu Malam Nafi'u Baba Ahmed da yake fama da jinya, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai wani bawan Allah da ba shi da lafiya, shi ma da ya wasiya ai masa addu'a, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu neman addu'a akan al'amuransu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka ba su biyan bukata, Allah ka ba su tsari da kariya daga gare ka, Allah ka yassare mana al'amuranmu, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, waɗanda suka ɗauki makami a kanmu, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Allah, sharri da ake nema da aiwatar da shari'a a wannan ƙasa tamu, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin wannan sharri. Dukkan wanda suke ƙoƙarin yaƙi da aiwatar da shari'ar musulunci a wannan ƙasa tamu, Allah ka ba da Allah, muna roƙonka Allah ka fi karfinsu, Allah ka karya karfinsu, Allah ka ba su nasara akan abin da suke so su cimma. Allah ka izan mana, Allah ka ije mana sharrunsu, Allah ka isan mana sharrunsu, Allah ka maganta mana mummunan nufin da suke yi a kanmu da akan wannan ƙasa tamu da akan musulmin wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu Allah, muna roƙonka ka ba mu addinin musulunci izza a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu shari'ar musulunci izza a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu arziki da wadata. Shugabannin ƙasarmu Allah ka yi musu jagora, Allah ka shiryar da su ya zuwa ga saukar da amanar da ka dora musu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga kyautata ma bayinka. Allah ka taimaki jami'an tsaronmu, Allah alƙalanmu, Allah ka taimake su wajen tsayar da adalci. Allah, muna roƙonka 'yan kasuwanmu, Allah ka saukar da rahama da falala a gare su.
Allah ka sanya jin kai da tausayi a cikin zukatansu. Allah ka yaye mana hauhawar farashi. Allah ka yaye mana tsanani da dukkan wahalhalu da ake ciki. Yan uwa masu neman aure Allah ka yassare musu. Yan uwa maza da mata waɗanda suke neman aure muna roƙonka Allah ka yassare musu. Allah ka haɗa su da mutanen kirki. Maza Allah ka haɗa su da matan kirki. Mata Allah ka haɗa su da mazajen kirki. Allah waɗanda kuma suke neman aiki muna roƙonka Allah ka ba su. Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allahumma bsut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahumma bsut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahumma bsut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.